Assalamu alaikum, muna gabatar muku da haɗaɗɗen lallin gargajiya da muka haɗa shi da natural ingredients. Shi dai wannan lallin da kuke ganin shi lalli ne mai kyau. Yana yin maroon, brown, har baƙi ma yana yi. It depend on daɗe wanda zaki bar shi yayi a fatarki. Shi wannan lallin ana haɗa shi ne da wannan turaren. Da kuma ruwan ɗimi. Bari mu fara haɗa lallinmu. Za mu buɗe lallinmu da scissors. Za mu rufe, za mu bar shi ya yi 45 hours. Domin shi lallin gargajiya ana so a bar shi ya jiƙu sosai.